Da zarar ka taɓa link zai kawo ka wannan sani inda za ka yi rajista kamar haka. Kamar yanzu example nan kun ga ya ce referral wannan username ne anan, kar ku kula da shi, sai ku bar shi. Nan wajen za ka sa first name naka, sai ka sa first name da za ka yi amfani da shi, nan kuma sai ka sa second name da za ka yi amfani da shi. For example sai ka zo nan ka sa email ɗinka, nan ka yi password, nan kuma ka ƙara confirming password, sai ka taɓa agree I agree with privacy policy, sai ka taɓa sign up. Idan ka zo ka za ka yi sign up kenan, za ka yi rajista. To ni na riga na yi rajista, amma bari in gwada muku. Kamar yanzu a misali za ka yi rajista ka ce Muhammad Abubakar haka. Yawa, to nan kuma sai mu sa email kamar mu ce sp, an sa wannan email ɗin, nan kuma zan sa password. So sai ka yi creating password kawai, strong password. Ni bari in yi amfani da wannan password ɗin. To da zarar ka taɓa wannan sign up ɗin, shi ke za ka ga zai ma creating account ɗinka. Sai account ɗinka yi creating successful. Kun ga yanzu account ya yi creating. To nan za su ce ka zaɓi username da kake so ka yi amfani da shi. To ni bari in sa username ta Smart. Nan kuma Nigeria ne, sai ka bar shi a Nigeria. Nan sai ka zo ka sa number wayanka ba tare da zero farko ba. Bari in gwada sa haka. Ga sun ce min username ɗin akalla ya kai kama guda 6. Bari in sa Smart Boy ina. Gani username ina ne har yanzu suke so su sa ne. Bari in sa shi small letter haka. In ba ka sa capital letter, ka sa small letter zai fi. Yawwa, kun gani ya buɗe min shi kamar haka. Yanzu yawa bayan ka samu ka yi rajista kamar haka, kun gani ya nuna min username ina a nan. A current balance ina 00, total deposit 0, total withdraw 0, total invest 0. Yanzu haka kun ga 0 ne. To ya za ka yi kai deposit ka fara samun alheri? Kun ga wani dot layi uku ana, sai ka zo ka taɓa shi. Ga wannan shine sabi da za mu dinga yi kullum muna samu. Nan kuma shine inda plan suke, za ka siya plan. Nan kuma to misali yanzu muka shiga sobe, kun ga sun ce min ban da wani sobe available right now saboda ban yi subscription ba. Sai dole sai na je wajen plan. A wajen plan nan shine za ka zo ka yi subscription da za ka samu. To yanzu a misali ka zo nan, kun ga nan wajen plan wannan 10,000 ne smartphone. To idan ka yi subscription za ka yi subscribing na 10,000 a wannan ka dinga samun commission na akalla 2,500 a rana. Da rana ɗaya za ka iya samun commission na 2,500. Sannan kuma kaga nan da irin 4 days ka yi recovering 10,000 naka. Sannan a rana powerful shi kuma 20,000. A rana za ka samu 5,000. A rana za ka samu 5,000. Sannan kuma ga na wannan 100k profile, wannan 100,000 ne, za ka samu 25,000 a rana. An gan shi za ka samu 25,000. Sannan ga mega pool 50,000, za ka samu akalla 12,500. 50,000. Sannan ga karamin cikinsu 4,000, za ka samu akalla 1,000 a rana. An kai sabi za su baka sabi tambayoyi ne wanda akalla ba zai wuce 1 zuwa 4, guda 4 ne kullum suke bada. To tun da ka in kai subscription na wannan kai na 4,000 nan, haka samu akalla guda 4 kullum za su baka sabi. Kuma kowane guda ɗaya za ka samu, kowane sabi ɗaya yana na kan 250 naira. Haka guda 4 nan shine zai baka 1,000 naka. Haka wannan kuma shi kuma in kai subscription na shi adadin subscription adadin yawan sabi da za su baka ka dai a kullum. Sannan to na gaba nan za ka zo deposit ɗin, za ka sa kuɗi ka zo ka yi subscription, sai ka taɓa deposit now. Kana taɓa deposit now, nan ka gan shi yana kan bank deposit for Nigeria. Nan kuma in ka dawo da shi na Cameroon only. To in ka sa shi a Cameroon only sai kana Cameroon ne za ka yi amfani. Amma in kana Nigeria za ka yi bank deposit for Nigeria. In kana taɓa za ka zo nan ka sa amount nawa kake so ka fara ka sa. Nawa kuɗi daga nawa za ka fara sa, na 10,000 ne, na 20,000, na 4,000. Sai ka sa amount in kuɗin da za ka sa misali a wajen. Da zaran ka sa 4,000 a wajen, kaga sun ce ma charges, processing charges 0, ba za su charge komai ba. So kaga nan kuma total balance abin total kuɗin da za ka tura shi ne 4,000 gashi nan. Sai ka taɓa confirm and deposit. Kana taɓa confirm and deposit, kun gani duk ga wani bayanai kuɗin da za ka tura amma confirming. To nan sun nuna ma ga account number gashi nan a nan sun nuna rubuta ma 30 something a nan. Kun gan shi sai ka yi danne ka yi kofin account number ka je ka yi deposit na kuɗi. Nan ga bank name shine Kuda Microfinance Bank, kun san Kuda Bank. Sannan kuma account name gashi nan Current Farm Enterprise, sunan kamfanin su kenan. Haka ga sunan da zai nuna ma. Sannan ka tabbata ka yi komai daidai. Sannan za ka yi amfani da asalin full name naka a matsayin wannan sender name. In ka je tura kuɗi ya zanto ta account ɗinka. In ka zo nan bayan ka tura kuɗin, haka zo nan sender name
sai ka sa full name naka, full account name naka da kai wanda ya tura kuɗin kenan sunanka, sannan kuma sender bank sunan bankin da kai amfani da shi ka tura. Kana tura sai ka taba pay now wannan, kana taba pay now automatically kuɗin ka zai dropping zuwa na, za su ce nan da minti 5 so ka ba su nan da minti 5 zuwa 10 kuɗin ka zai dropping. To kana zuwa kana tura kuɗin nan kana dawowa zaka ga current balance ka ya zo wajen total balance ka zai zama 4,000. in ka tura 5,000 10,000 zaka ga 10,000, in ka tura 20 aka ga 20,000 ya yi dropping a wajen. To kana tura zaka zo ka gan shi a nan. To bayan kuɗin ya shigo ne zaka je ka ce to zaka siya plan, sai ka zo wajen wannan plan din, kana zuwa plan zan siya na 10,000 misali, kana taba subscribe a gani za su ce kai subscribe anan, ga subscribe anan kana danna za su ce kuɗin ka yanzu kun ga sun ce mai insufficient ban da kuɗi a cikin account. To sai dai deposit tukunna zan iya samu ni wannan, sai na yi deposit tukunna zan iya samu yi wannan subscribing na wannan. To sai kuma abu na gaba kamar withdraw, kun ga nan ga shi da wajen withdraw, in ka zo za ka yi withdraw ga wajen da za ka withdraw nan, sai za ka sa amount in withdraw, in ka sa kamar za ka cire 1,000 for example da ka yi withdraw 1,000 misali, a gani sai ka sa confirm, za su tura ma inda za ka zo ka sa account number ka kai selecting banki. Amma yanzu ba ci bude lokacin withdraw ba, sai kamar 9 to 10 haka zuwa na safe na ga za su bude withdraw. To sai lokacin ne mutum zai iya withdraw kusan kullum kuma ana withdraw, ba wai sai sati bane, a kullum ana withdraw za ka yi withdraw.